ne daga yau ma na ba aiki a nan. Da abin da za ta yi ta yi. Sai ka tashi ka je waje ka yi baki. Bakin mata ne? Dama a nan ka fi kauri ai. Mu fa ba abin da ya kamu mun zo mu taimake ka ne yayi dan. Kun haɗo 300 ku zo ku bani 500 muka haɗa. Ku haɗa min ko miliyan 6 ne miliyan 2 kenan. Kai yayi dan kwanku. Talan nan da kwana kaɗan wallahi na sai ku. Kai mahaifin na kuma wallahi na sai. Alai Badamasi wannan shuru da kake da wannan zuru din amma baka da tauhidi ba. Kai ka san ko nawa ne kuɗin gwal ɗaya da yake hannun su Barema? Tunda ko har ya kai ga nayi faɗa da Junaidiya to kowa ma in zan yi faɗa da shi. To yanzu ma ni zancen Junaidiya ne da ma ya kani nan. Me tai? Ta zo ta karɓi kuɗi miliyan 4 ina jin har da 'yan guntaye ma. Miliyan 4? Ne fa na ga na shigo ban ga gwal din ba. Tunda na ga dai ba za ka samu nutsuwa ba to barin gaya maka abin da ya sa muka shigo da kai cikin harkar nan. Gwal za ka fitar mana daga Najeriya zuwa Nijar har zuwa ƙasar Libya. Saboda kai ɗanka cakaura ne ba godan da wannan kafar taka mata leka. Idan aka gama haɗa komai to kana da naira miliyan 300. Ashe ba matsiyaci zan tafi lahira ba. Ka gane ni? Ka ce mai ka zo ka ɗauke ni mu tafi tare. Good. I love you. I love you too. Kai da wa kake ji I love you too. Ke kin aibe ni ne? Hello Abdul. Hello mine. Ya, kin gansu? Na gansu amma sun yi kuɗi gaskiya da yawa. Amma ina ganin akwai wani mai blue roofing sun ce za su sallamar da shi akan naira miliyan 80. Na ce akwai wajen wasan yara amma ko? Kai kana jin innanci ne? Uban Amita Bacha a kwanan gafin sun kawo tumatir. Yan ƙarya da na guda 3 ita ce ta wannan. Kowace a 100 take. Kana ina ne? Gani nan gurin taron siyasa ne. Sai kai. Mu san yadda za mu yi da kuɗin nan mu fitar da kuɗin daga cikin gidan nan. Dan ni a tunanina kuɗinka yana tsakanin gidan wannan makota da gidan yaya. Ta yaya ta haska. A tattara jakan nan a miƙa wa 'yan sanda su je su kinkimo wa'annan makota. Hello my dear. My soyi Sadiya ga babana za ku gaisa yanzu nan. Baba ina wuni? Lafiya kalau Sadiya. Kina lafiya? Lafiya kalau baba. Daga jin muryar ma na san yarinya ce kankanwa. Yarinya ce mai 'yan matsakaicin shekaru sai hankali. Aure za ka yi ko? A'a